Na'am, sannan a wannan gaba zan yi magana ne akan a rubuce-rubucen da nake gani wanda wayansu malamai 'yan ta'adda suka yi. Na farko akwai malamin da yake cewa wai ainihin Hausa ba ƙabila bace yare ne, sabida baya jidda balarabe ne. Akwai kuma wani shi ma malami ɗan ta'adda wanda ya ce Hausa ba ƙabila bace ƙasa ce. Duk wannan ana yi ne sabida su ci gaba da ainihin ajandar su na goge Bahaushe da goge tarihin Bahaushe a doron ƙasa. Na farko mu ɗauka mu fara daga ainihin shi wannan malami da yake kawo ainihin uduri da ba jidda. Ba jidda kowa ya san a wace shekara ya zo ƙasar Hausa. Kafin a haifi kakan ba jidda, Hausawa suna nan da tsarinsu da masarautunsu sama da shekaru dubbai. Don wani mutum ɗaya ya zo shi kaɗai tak daga wani guri koma daga ina yake kuma koma wane ne shi. Ya zo ya zauna ya auri sarauniya, ko da yake shi kanshi wannan tarihin ma akwai masu ƙalubalantarsa, amma mu ɗauka tarihin haka yake. Ya zo ya auri sarauniya wanda suka haifi ɗiya wanda wannan 'ya'yan nata suka zama sarakuna a ƙasashen Hausa ko kuma a garurukan Hausawa daban-daban. Shikenan gaba ɗaya sai ya goge tarihin sauran Hausawan gaba ɗaya shikenan shi daga shi ne shikenan za a fara tarihin Hausa. Saboda tsananin jahilci da ta'addanci da keta da ƙiyayya. Mutane suna rajin sun yi karatu amma ba su da ilimi. Ya kamata idan za ka yi magana kafin ka yi magana ɗin ka tauna ta sosai. Ka yi ƙoƙarin ka yi tunani ya mutane za su fahimce ka akan wannan magana da kake son ka furta. Wanne irin murtani za a iya maida maka akan wannan magana da kake son ka furta. Yaya za a yi ka kamo tarihin Bahaushe daga baya jidda ka yo gaba. Sa'annan na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai wani malami ɗan ta'adda wanda shi kuma ya ce wai Hausa ba ƙabila bace, Hausa ƙasa ce. To, gashi nan su tsakaninsu 'yan ta'adda ma ba sa sasantawa a tsakaninsu. Kowa abin da yake gani idan ya faɗa zai fi ɗan uwansa ta'addanci, wato shi yake faɗa. Saboda ba mamaki nan gaba Fulani 'yan uwansa 'yan ta'adda su taru su naɗa shi a wata sarauta. Na farko a ɗauki ainihin wato ƙabilar Larabawa. Idan ka ce Arab ana nufin wato yaran, kuma a lokaci guda ana nufin ƙabilar Larabawa. Idan ka ce Arab za a iya cewa ko Jazirar Arabiya, yani ƙasashen Larabawa. Sabida haka ba dan a wani lokacin in aka ce Hausa ana nufin ƙasar Hausa ba, shi kenan ita ƙabilar Hausan ta riga ta goge ba. Ai dan Hausawan suna nan ne, Allah ya gadan musu wannan ƙasar, wanda duk duniyar nan babu inda Bafulatani yake da ƙasa ake kiranta ƙasar Fulani, babu a duk duniyar nan gaba ɗaya. Amma Bahaushe yana da yankin da daga kace guri kaza za a ce maka ƙasar Hausa, Hausaland. Saboda haka alhamdulillah, kamar yadda Larabawa suke da ƙasar Larabawa, suke da ƙabilar Larabawa, suke da harshen Larabci, haka Bahaushe yake da ƙasar Hausa, yake da ƙabilar Hausa, yake da harshen Hausa, wanda kuma Allah ya albarkaci wannan ƙasa ta Hausa, Allah ya albarkaci wannan ƙabila ta Hausa, Allah ya albarkaci wannan harshe na Hausa, wanda yanzu a lokacin sama da yare 7,000 ake magana da 600, yaren Hausa shine na 11. Yaren Hausa ya zo ya zama na 11 ne ba tare da Hausawa sun tursasa wa kowa ba, ba tare da Hausawa sun zub da jinin kowa ba, ba tare da Hausawa ko da tsinke sun ɗauka sun yakushi wani ba. Amma ku kuna nan abinda kuke tunani ku ba za ku ci gaba ba sai kun kashe wani.
duk lokacin da kuke tunanin kuna da ci gaba, kuna son ku ƙara ci gaba, ƙoƙari kuke yi ku ƙirƙiro ta'addanci ku kashe mutane bala adadin. Abinda kuka yi kenan lokacin Dan Fodiyo, bayan an shekaru kuka zo kuka ƙirƙiro matsalar mai tatsi ne, yanzu an ƙara hutawa, yanzu kun zo kun ƙirƙiro mana matsalar Bello Turji da Ado Alero da sauran 'yan ta'adda 'yan uwanku. Kuma ana magana kun ce wai da Bahaushe da Bafulatani ɗaya ne. Menene ya hada su suka zama ɗaya? Idan Bafulatani da Bahaushe suna zaune a Najeriya, akwai Inyamuri, akwai Bayerabe, akwai sauran kabilu a Najeriya. Za a iya cewa dukkan 'yan Najeriya 'yan uwa ne a ƙarƙashin wannan ƙasa da ake kira Najeriya. Idan Bafulatani musulmi ne, Bahaushe musulmi, 'yan uwa ne a ɓangaren musulunci, wanda yake kamar Inyamuri musulmi, Bayerabe musulmi da sauran kabilu gaba ɗaya duk musulmi a ƙarƙashin addinin musulunci, wannan 'yan uwa ne, wannan wani abu ne na daban. Idan Bahaushe Kirista ne, Bafulatani Kirista ne, suka zama 'yan uwa, to akwai Inyamuri Kirista, akwai Bayerabe Kirista, akwai sauran kabilu Kiristoci wanda a ƙarƙashin addinin Kirista ne za su iya zama 'yan uwa. Amma in auratayya ne, Bahaushe ya yi auratayya dubbai miliyoyi da wa'insu kabilun, ba sai na zana su ba. Wanda har idan ka shiga cikinsu ma baka iya gane ma wane ne Bahaushen, wane ne wanda ba Bahaushen ba. Saboda haka babu wani dalili na daban da zai sa Bahaushe da Bafulatani su zama 'yan uwa ba tare da Bahaushe da Bafulatani sun zama 'yan uwa da tare da wata kabila ta daban ba. Babu wannan dalilin na musamman, babu shi, ƙarya ne, ta'addanci ne kawai, ta'addanci ne. Saboda haka Bahaushe daban, Bafulatani daban. Kuma a tarihi, a tsarin duniya gaba ɗaya, babu wata ƙabilar da take ƙin Bahaushe a tarihi da ma a yanzu abubuwan da suke faruwa kamar ƙabilar Fulani. Kowa da kowa ya san haka. Saboda haka dole ne Bahaushe ka buɗe ido ka gane wannan hali kake ciki. A cikin Hausawa wanda suka amince da wannan halin, ba mamaki suna da ainihin wato tsatso ko kuma tushe na bauta, wannan ruwansu su suka zaba su je su ta yi. Amma dole ne mu ci gaba da faɗakar da Hausawa wanda yake suna da 'yanci, kuma suna neman 'yanci, kuma suna son 'yancinsu ya tabbata, su gane cewar su Hausawa ne, kuma 'ya'yan wata ƙabila ce ta musamman wacce ba ta son a gurɓata ta da wata ƙabila wacce take da jinin ta'addanci. Ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba sam. Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta ringa kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruma Hausa TV, sha kallo.